sama kaya canji muke bukata gyara muke bukata canji muke bukata sai mun canza haka gyara muke bukata sai mun gyara haka kai canji muke bukata sai mun canza to malaman mu masu kudin namu talakawan namu yan siyasar namu dan Allah mu gyara har PDP da ma APC da duk wata jam'iyya dan Allah mu gyara haka mu rike Allah da manzon Allah shine tsari kun ji batu ihwana mu mun gane ba gatan mu sai dai Allah da manzon Allah mu gyara halin mu to malaman mu da masu kudin namu talakawan namu mai dawo hanya kowa da nasa laifukan sai mu gyara sai ka gano mala da babban rigarsa da babban rawani nan kwaya bar Allah shawo da manzon Allah to ka ji dalili malan ka musala an saka jefu wancan an saka kashe wancan ba imani zuciya ba imani kuma manzon namu shi ne ya faɗa a hadisinsa al'ulama'u warasatul anbiya'i to kaga anan malam ga kimar malam ga matsayin malam dan Allah mu gyara malam dan Allah mu gyara to wasu masu kuɗin na dawo kanku babban laifinku ku da yan uwanku da makautan naku ba kyautatawa bayan alkaiti babu zaman kirki bayan ihsani kawo ɗan uwanka san bai da sana'a makocin naka ya kwana da yunwa kai babu ruwanka wayo ni Allah to idan kuɗin ne ba wayan ka wani ba neman ka wani ba dubarar ka wasu ba himmar ka wani ba azamar ka wani indan wayo ne da wannan shika indan azama ne da wannan shika indan nema ne da wannan shika zaɓin Allah ne shi ne yau ba ka sanadi na kuɗinka in ka yi adalci da kyakkyawan aiki zaka je aljanna gidan rahama ne na ƙarshe aljanna kun ji nasihata Allah ku gyara Allah ku gyara na dawo kan wasu 'yan siyasar mu muka zaɓe haka ba kwatan samu ba kwatin kamu ana ta kashe mu wayo Allah wayo ni Allah amma sai ku tuna mu ne garkuwar sai da mu aka zaɓe haka kafin yin zaɓe ku ke neman yanzu kun ci zaɓe kun bar neman mu haka ba kwatan samu ya kamata ku gyara kuma sai ku yi koyi da faɗar manzon sai da alƙawani hadu makum in ji manzon magana ta ƙare halayen mu gyara mu ba da laifukan mu sai mun gyara an ba mu sana'a kuma mun ki sana'a sai an zo zaɓe sai mu ɗauki takuba a sha hankalin mu wanda misali 'yan uwanmu mu hana ai zaɓe cikin lumana matasa sai mu sani wata rana mu ne so manyan gobe to sai mun gyara in kai za a yi maka in ka bi za a bi ka iyaye mu rike da kyau da biyayya ku faɗar manzon mu buru abu aku tabar kuma abana aku iyaye sai mu rike sai mu yi ta'adda zaɓen da ke tafe Allah mun tuba zaɓen ka muke so dan shi ne zaɓi Allah ar-Rahman Allah ar-Rahim Allah al-Malik Allah al-Qudus Allah as-Salamu Allah al-Mu'min Allah al-Muhaymin roƙon ka muke yi mun tuwa ya Allah gatan mu ya Allah mai wa mu ya Allah wa mu ya Allah dube mu ya Allah ka yafe mu ya Allah al-Ghafur ya Allah mun tuwa mu gyara faruk ni ne a gare ku
na faɗa na gode a Allah bar ma tare barbar mai maka annabi gatan mu rasulullah biso iyaye nawa Allahu ya saka sai da ku aka sani fatan alkhairi a gare ku na yaushe Allahu ya baku gidan aljanna Allahu ya baku alfarmar mai maka sai da ku aka sanya sai da ku aka kini